ya yi ma ƙasa addu'a saboda ƙasa ta zamna lahiya, a sami kwanciyar hankali cikin ƙasa. Don in babu kwanciyar hankali cikin ƙasa, babu abin da ke iya ya zama an yi shi yadda ya kamata. Ba a zancen ci gaban ƙasa in babu kwanciyar hankali. Da haka nan ne shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani ya yi kira ga kowane ɗan ƙasa, ko ina yake, a ciki ko a waje, bayan ya yi sallah ya roƙi Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Don addu'a wannan an ce ita ce takobin mummuni, ita ce a gare mu bisan waɗanga mutane waɗanda sun karance amma ba da Allah ba, sai sun gaba gare mu. Amma muka mun rance da Allah kaɗai ke iya muna maganinsu, kuma Allah zai muna maganinsu. Wannan mun tabbatar da haka nan kin, kuma sun fara gani, suna nan ga gani. Da yake ba waɗanda suka san Allah ba ne, ba su san abin da ke faruwa gare su. Allah ne ya kawo musu shi ba, rashin gaskiyarsu, rashin adalcinsu shi ne ya kawo musu shi. Shi ne mu abin da kawai za mu ce muku shi ne kowa ya je bakin abin da ya yi, bakin ƙoƙarin da yake yi, shi roƙi Allah. Don ba mallamai ba kaɗai ne ya kamata su roƙi Allah ya karɓa. Kowa wanda ya karɓi, wanda ya yi addu'a, Allah na iya karɓa mishi addu'a shi. Da haka ne mutane da yawa in suka yi addu'a, akwai waɗanda ake iya karɓa addu'a su. Allah ya karɓa muna, Allah ya hidda mu halin da muke ciki, Allah ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasanmu, Allah ya ba da sa'a. To ko dai shi ma daga nashi